Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na taskar masoya inda muke karanta muku littafin masifaffen namiji wallafar Jamila Umar. A bangaren su Jidda kuwa sai da suka kwashe kimanin sati biyu suna cin amarcin su kana Sakina ta daro gidan wanda babu wanda ya san da zuwanta ko a can gidansu ma ba su sani ba domin Hajiya da Alhaji Badamasi sun ce ba za ta koma ba sai Nazifiya ta ko ya zo da kafarsa ya bata haƙuri. To ina za ta jira tunda Nazifi ya shuka ta kamar dusa ta kira shi har sau shorin masaki amma bai daga kiranta ba kuma ta tura mai sako shi ma bai taba mai da kai ba ganin haka yasa ta shirya ta koma Abuja bakin aikinta duka kwana 6 ta yi ta dauki excuse na bata jin daɗi daga Abuja kai tsaye Kaduna ta wuce aiko ta ranar da ta jiro garin da mugun gani ta ci karo domin Nazifa da Jidda ta iske a tsakar falo yana mata yan goye-goye kuma dukkaninsu ba wasu kayan kirki bane a jikinsu sai wani wasan banza suke yi abin ya soki zuciyarta sosai ganin yadda Nazifi ya yi kiba sosai ya murje kamar ba shi ba ita kanta Jidda ta sauya aure da jin daɗin rayuwa sun sauya ta zama wata babbar mace kogunta da ƙirjinta duk sun ƙara cika sosai su basu ma san da shigowarta ba sai jin katon tsakin da ta ja musu a tsakar kansa suka ji gaba ɗayansu suka waigo ganin Sakina sai da gaban Jidda ya faɗi tana goye bayan Nazifi ganin bai sauke ta ba ita ma sai ta ƙara lafewa kallon Sakina yayi yana faɗin a'a uwar gida sarautar mata ke ce a tafi babu sanarwa ya faɗa lokaci ɗaya yana sauke Jidda yana faɗin bibi na sauka mu je mu yi wa antinki oyoyo saukaji da ta yi tana marza ido cikin shagaba take faɗin ni ban yarda ba so 10 fa kace za ka yi min dokin kanta ya shafa yana faɗin mana ai dole na yi miki bebi na kin ga antinki ta dawo bari mu gaishe ta sai mu zo in yi miki dokin ko jin haka yasa ta washe baki tana makale shi Sakina da ke kallon su ta ji wani bakin ciki na taso mata da kasar ranta bata jira san karaso ta ba ta ja karamin akwatinta ta shige ɗakin ta tana kokarin mai da hawayen idanuwanta kada su gani ta ji kunya tana shiga ta banko kofa har da su saka ki ta sulale nan ƙasa lokaci ɗaya tana fashewa da wani kuka da ke fitowa daga ƙasar ranta da kallo saka bita Nazifi ya taɓe baki irin bai damu ɗin nan ba Jidda ta ce yaya naga ta shiga ciki bata tsaya mun gaishe ta ba Nazifi ya riko ta yana faɗin karki damu bebi na za ku gaisa anjima yanzu mu je kicin na taya ki girki idan mun gama sai mu je mu yi wanka ina so zan fita ne da to ta amsa kafin ranka ya tare zuwa kicin ɗin domin idan yana gida tare suke yin komai abin su gwanin ban sha'awa idan ka gansu sai sun baka sha'awa sosai Jidda take fitowa da Nazifi salo-salon da yayyanta su Bai'atu suka koyar da ita dawar su Kaduna Zanira ta zo ita ma ta je mata haka ma Hajiya Sa'a da Hajiya Lariya sun zo mata hakika Hajiya Sa'a ta fi kowa farin cikin ganin yadda yar ta koma gwanin ban sha'awa nan suka wuni sai yamma suka tafi Nazifi da Jidda suka yi ta ina za su saka su Hajiya Sa'a ta ji duka hankalinta ya kwanta tana ta jin daɗi da alfaharin yarta ta sami gidan zama na gari tare da jajirtaccen namiji mai kokarin sauke nauyin da ke kan shi su mama kuwa kullum sai ta kira sun yi magana ita da Inna Abu Mariya ma haka ta ga munacin Mariyan ta zo amma ta ki zuwa tana tsoron ya Abdullahi domin tana da tabbacin inda ya ji labari to ba zai bar ta ba tare suka yi girkin suka gama doya Jidda ta dafa da jarmiya tare da kifi tare saka jera komai a kan dining ganin ana ta kiran sallar magariba ya sa Nazifi ya bar Jidda tana ƙara gyara kicin ɗin shi kuma ya koma ɗaki ya shiga wanka ya shirya ya zo ya samu Jidda a falo ya ce mata zai fita masallaci daga nan zai biya wani waje nan ta fara yin shagwaba wai kar ya je ya zauna rungume ta yayi yana mata alƙawarin ba zai daɗe ba har ƙofar falon ta raka shi kafin su yi sallama tana masa addu'ar dawowa lafiya tana juyowa ta ci karo da Sakina da ta fito daga cikin ɗakinta tana wani taku ɗaya bayan ɗaya ta yi wanka ta sauya kaya amma kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ta sha kuka domin ga fuskar ta nan ta kumbura da idanuwanta kallon Jidda take yi ido cikin ido irin na wulakancin nan ita kuma Jidda sai ta ɗauke kai tana gaishe ta bata amsa mata ba sai ma tsaki da ta saki ta koma ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon ta ɗauki remote ɗin tibin da ke falon Jidda bata damu ba ta wuce cikin bedroom ɗinta ita ma tana juya mazaunanta da kallon mamaki Sakina ta bita tana tunanin ɗan hakin da ka raina daman shi ke tsone maka ido Nazifi sai wajen karfe 9 na dare ya dawo gidan lokacin Jidda ta sha wanka an kashe ɗauri ita ma ta zo falo ta zauna tana jiran dawarsa yana shigowa ta tashi da gudu ta ɗanne shi tana masa sanda zuwa shi ma rungume tanyayi yana jin wani farin ciki a cikin ransa sai da suka karaso falon kana ya lura da Sakina cikin mamaki ya ce a'a uwar gida sarautar mata an fito ne kalanta da saura kwata ta yi musu kafin ta ɗauke kai bai damu ba Jidda ta ja hannunsa zuwa saman dainin da yawa Sakina magana ta zo su ci abinci ko kallon su bata yi ba
basu damu ba suka je suka ciyar da juna. Sakina na zaune ne amma rabin hankalinta na kansu, duk yadda ta so ta kau da kanta ta kasa ganin karuwancin yarinya karama kiri-kiri. Shi kuma yana zaune yana biye mata, aije ta yi kamar bakin ciki ya kashe ta. Bayan sun kammala cin abincin nasu ne suka dawo falon, nan Nazifi ya ce yana son magana da su dukkaninsu. Nasiha ce kawai ya yi musu, sai kuma maganar raba kwana. Ya ce in Sakina ta dawo zai koma wajenta har ta tafi, tunda ita ba mai zama ba ce sai ta yi sati 3 bata zo gida ba, idan kuma bata nan sai ya koma wajen Jidda. Nan ya bawa Sakina damar ta ce wani abu amma ta ki cewa komai, sai ma tsaki da ta saki. Ta tashi ta shiga ciki, da kallo dukkaninsu suka bi ta. Jidda kuwa duk ta damu na yadda yau za su raba makwanci ita da yayan nata, amma da ya lura da haka sai ya fara kokarin kwantar mata da hankali. Sai da ya raka ta har daki ta yi wanka, ya taya ta saka kayan barci, ya kwantar da ita, shi ma ya bi ta suka kwanta. Suna makale da juna, yana mata hira sama har bacci ya awon gaba da ita, sannan ya zare jikinsa ya gyara mata kwanciya, ya rage mata wutar ɗakin, ya lallaba ya fice zuwa ɗakin Sakina. Ko da ya je ɗakin Sakina ya same ta kwanta kamar mai bacci, nan kuwa ba barci take yi ba, kuka take yi. Jin motsinsa ne yasa ta yi lamo kamar mai bacci. Banɗaki ya shiga, ko ta kanta bai bi ba. Wanka ya fito ya saka kayan barci, ya koma gefenta can nesa ya kwanta, ya juya mata baya. Jin haka ya sa kukanta ya karu na bakin ciki. Garin Nazifi ya juya mata baya. Shi ko daman ba tun yau ba ya daina neman wani abu a wajen Sakina, sai dai idan da san ranta. Gajiya ta yi da kukan nata, ta rarrafa ta isa gare shi, ta rungume shi tana kuka. Yana jin ta ya san bukatar ta ce ta kawo ta, sai ya share ta kawai, ganin ba za ta iya jurewa ba, yasa ta fara yi masa salo-salo wanda ya kasa jurewa. Ya juyo gare ta, shi ma ya fara maida mata martani. A wannan daren dai sun mori junansu sosai, domin ya yi mamakin haɗin kan da Sakina ta bashi, wanda shi rabon da ta bashi irin wannan haɗin kan har ya manta. Mai sauraro, a cikin wata gudan da ya gabata za ka yi matukar mamaki idan na ce maka soyayya mai karfi ta shiga tsakanin Abdullahi da Barkat, wanda dama ita Barkat din ta fara jan tsanin da Abdullahi ya hau kai. Ba tare da ya sani ba, ya je shi ya fada tarkon soyayyar Barkat cikin kankanin lokaci, ba domin komai ba sai domin ta iya salon kulawa da namiji da kuma salon yadda namiji zai fada tarkon santa ba tare da ya sani ba. Da farko abin nasu ya fara ne kamar wasa, sai kuma abin ya zama na gaskiya. Suna chat kuma suna waya, kuma suna sharing ɗin magana ta text message. In Abdullahi ya shiga makaranta zai neme ta su je cafeteria ko library su sha hirarsu, sai yamma suke rabuwa. Wani lokacin ma sai dare zai taho gida, ta bashi su chocolate da minti, ta ce wai ya kawo wasu Amira. Idan ya kawo musu baya cewa in ji wance. Ita kuma Hafsa duk a tunaninta shine yake siyowa, amma kuma ta fuskanci wasu canje-canje daga Abdullahi nata. Kamar na yawan rike waya a hannunsa, duk da baya waya da Barkat din sai ya fita, amma suna chat ko kuma messages idan yana gida. Kana yanzu sai ya kulle kansa a cikin ɗaki yana ta latsa-latsan waya. Wani lokacin abincinsa ma baya ci sai dare. Hafsa dai har ta gaji da tambayarsa, amma ya ce ba komai, sai kawai ta kyale shi, amma kuma idanuwanta na kansa domin ta fi kowa sanin wane ne Abdullahi. Abdullahi abin ya zo masa a bazata ne. A baya ba shi da niyyar ƙara aure, domin ganin yana da hidimomi, sai dai shigowar Barkat rayuwarsa komai ya sauya, ya ji yana da sha'awar ƙara aure nan kusa. Burinsa na Hafsa ta haihu a sabon gida ya rushe, sai ya fara tunanin idan Barkat za ta amince da shi zai gyara ɗakin da ke kusa da na Hafsa ya ajiye ta, kafin komai ya kankama. Zuwa bayan haihuwar Hafsa ɗin ya gama komai sai su koma gaba ɗaya. Hafsa ta fara zuwa awo, domin cikinta ya kai wata na 7, yayin da gefe guda kuma soyayya tana ƙara nuna tsakanin Abdullahi da Barkat. Babu wanda Abdullahi ya gaya wa sai Nazifi, wanda shi ma ya ba shi shawarar, yana ganin bai kamata ya yi aure a irin wannan yanayin ba, amma sai ya nuna masa babu komai, zai tuntuɓi Barkat ɗin ya ji. Idan za ta amince sai ta fara zama a wannan gidan da suke ciki. Idan ta amince zai gyara ɗakin da ke kusa da na Hafsa ta fara zama kafin ya kammala ginin nasa. Idan zai yi wayar da Barkat ɗin, falo yake dawowa, saboda yanzu Hafsa saurin bacci gare ta, nan da ta kwanta sai barci ya kwashe ta. Yau ma din haka din ne ta kasance, tun karfe 9 ta kwanta. Samira ma Abdullahi ne ya kai su ɗakin su ya kwantar da su, yare da ya falo suna chatting da Barkat. Sai ya nuna mata yana son zai yi magana da ita, amma a waya zai kira ta, tace shikenan. Sai da ya duba ya ga barcin Hafsa yayi nisa, kana ya koma falon ya kira Barkat din. Bayan ta dauka sun gaisa, ta tambayi Hafsa da Samira, shi kuma yana tambayar ta karatunta. Ta ce alhamdulillah, tunda tana makaranta bata koma gida ba. Har Bahiya ma ta je gida weekend, ita bata je ba, saboda basu gama test ɗinsu ba, da yake ana saka musu interval sosai.
Gyara kwanciya Abdullahi yayi yana kiran sunan Barkat. Jinsa cikin serious tone yasa ita ma ta nutsu cikin sanyin murya yake ce mata, Barkat, kin san dai ni ba mai karfi bane, kin san inda nake aiki, kuma kin san ina da mata da 'ya'yana guda 2, sai kuma cikin na 3. Bayan haka ina da nauyin iyayena da ta kannena, bayan ta iyalaina da ta kaina. Kuma kin gani ba yaro bane da zan tsaya ina ta yaudararki. Hakika kin mun, kuma ina son ki zama abokiyar rayuwata. Idan kin amince zaki iya zama da ni a cikin gidana da muke lallabawa da ni da matata da 'ya'yana. Zuwa gaba idan komai ya daidaita na kammala gidana sai mu koma can. Idan kin amince ni kuma na yi miki alƙawarin nan da wata 1 zan killace ki a gidana a matsayin ki na matata. Zuciyoyi biyu ne suka buga a lokaci ɗaya. Zuciyar Barkat ta buga da farin ciki mara misaltuwa, yayin da zuciyar Hafsa kuma da ke tsaya kofar bedroom ɗinsu ta buga saboda fargaba da mamaki, haɗe da wani kishi da ya taso mata daga ƙasar ranta. Bakinta ta dafe kada kukan da ya taso mata ya fito, tana jin sa yana faɗin alhamdulillah, zan gabatar da maganar mu gobe a wajen aminin mahaifina da ke matsayin uba a gare mu. Yadda muka yi da shi insha Allah zan sanar da ke. Baya ta ja da sauri saboda kada ya ji motsinta, da sauri ta tura kofar ban ɗaki ta shiga tana mai da numfashi. Kasa tsayuwa ta yi, jin kamar ɗan cikin ta na juyawa. A ƙasa ta silale, hawaye suna kwaranyo mata. Lokaci ɗaya tana jin wani zafi a cikin ranta. Fitsari ne ya tada ita ta farka, sai ta gaba ta ga Abdullahin ba. Abin da ya bata mamaki kenan, ta sako daga kan gadon za ta je falo sai ta fara jin magana sama-sama. Shine yasa ta laɓe daga kofar bedroom ɗin daidai lokacin da yake wa Barakat ɗin wannan bayanin. Zufa ne yake towa Hafsa. A ƙasan banɗakin ta silale, fitsarin da take ƙoƙarin riƙewa ya ƙwace mata. Nan ƙasa ta sake shi tare da fashewa da wani kuka. Jin motsin kamar shigowar Abdullahi cikin ɗakin yasa ta dafe bakinta kar ya jiyo ta, amma cikin ranta maimaita kalmar aure kawai take yi, tare da mamakin yadda Abdullahi ya iya ɓoye mata wannan bakon al'amari. Cikin sanda ya shigo bedroom din a hankali, sadab saboda kada Hafsa ta farka. Akan gado ya kwanta, a lokaci daya yana laluban gefen da Hafsa take kwance, amma ya ji ta wayam, sai ya miƙe zaune ya yi amfani da hasken wayarsa ya haska gadon, ya ga bai ganta ba, sai ya fara waige-waige. Kafin ya miƙe tsaye, wutar ɗakin ya kunna, haske ya gauraye. Motsinta da ya ji a ban ɗaki ne yasa ya saki ajiyar zuciya, sai yanzu zuciyarsa ta bashi ta shiga ban ɗaki ne. Gefe ɗaya kuma na ransa yana wani tunani, ko dai Hafsa ta ji shi yana waya ne. Anya kuwa duk sai ya tsargu, jin shirin bata fito ba yasa ya karasa kofar ban ɗakin yana kiran sunanta. Jin motsinsa da kiran sunanta da yake yi yasa ta yi kokarin dafa bangon ban ɗakin ta miƙe, ta yi saurin kwaɓe rigar baccin jikinta, ta jefa cikin kwandon kayan wankinsa da ke ban ɗakin, ta yi sauri ta ɗauki tawul da ke rataye akan wata igiya da ke ɗaure a ban ɗakin. Taba kofar yayi yana faɗin, wai Hafsa me kike yi a cikin ban ɗaki da wannan daren? Kina lafiya kuwa? Da ƙyar ta iya buɗe baki ta yi gyaran murya. Lokaci ɗaya hawaye yana ƙara kwaranyo mata. Jin da ta yi yana ƙoƙarin buɗe kofar yasa ta kamfaci ruwa a wani ƙaramin kofi daga cikin bokitin da ke ban ɗakin ta watsa wa fuskarta saboda kada Abdullahi ya gane ta yi kuka. Bude kofar ban ɗakin yayi ya shigo lokaci ɗaya yana bin Hafsa da wani irin kallo na kamar bai yarda da ita ba. Ita kuwa ta yi tsuru-tsuru ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda kada ya fahimci wani abin. Shi kuma mamakin ganinta da tawul ne ya kama shi. Cikin mamaki ya ce, ya na ganki haka kuma, wai lafiyar ki kuma? Ko baki da lafiya ne mu je asibiti? Da sauri Hafsa ta girgiza kai ta ce, a'a lafiya ta kalau. Fitsari ne ya tada ni sai kuma na ji zafi. Shi ne na ce bari na yi wanka, kila na ji daɗin barcin. Ta faɗa tana kau da kanta. Gani irin kallon da yake mata. Cikin tsare ta da ido ya ce, a'a ta yaya za a yi wanka a wannan lokacin? Karfe 12 fa ta wuce. Kin ga ba ke kaɗai bace Hafsa, ko za ki bar wankan nan ne sai na samu ruwa da ƙaramin zani na dinga shafa miki a jikinki, kila sai ki samu ki yi barcin. Ta girgiza kai tana faɗin, dan Allah ka bar ni na yi, zan fi samun nutsuwa. Ta faɗa lokaci ɗaya tana jan bokiti ta fara zuba ruwa, da kallo ya bi ta, wani tunani ne ya shiga ransa, kafin ya kaɗa kai ya fice yana jawo mata ƙofar makewayin. Da kallo ta raka shi mai cike da kunci kafin kukan da take rikewa ya fito, ta sake shi gaba daya, amma tana yi tana saka hannu kada Abdullahi ya jiyo ta. Da kyar ta iya yin wankan wanda watsawa jikinta ruwa kawai ta yi. Sai kuma tsarkin fitsarin da ta bata jikinta da shi. Alwala ta ɗauro domin ta tabbata bacci ba zai taɓa ɗaukar ta ba, gara kawai ta kai wa Allah kukanta kila ya yaye mata damuwa. Tana fitowa ta same shi akan gado yana jiran fitowarta, kai tsaye ya kalle ta yana faɗin, kin fito? Yaƙe ta yi masa, tana gyaɗa masa kai. Wardrobe ɗinta ta nufa, ta buɗe ta ɗauko wata doguwar riga ta saka da hijabi, ta ɗauki darduma ta shimfiɗa. Cikin mamaki yake binta da kallo, ganin za ta kabbara sallah, yasa ya katse ta da faɗin, me za ki yi kuma, ba dai sallah ba.
kai tsaye ta ce sallah zan yi. Cikin mamaki ya ce sallah, baki sallar isha bane kafin ki kwanta? Hafsa ta ce nayi, na kasa barci ne shi da nace bari kawai nayi alwala nayi sallah ko da raka'a 6 ne. Abdullahi dai kallon Hafsa kawai yake yi kamar wata bakuwa, ganin tana magana ba ta son kallon sa. Cikin tsira mata ido yake faɗin yanzu fa farkon dare ne Hafsa, ga jikinki yayi nauyi, ke ba kya tausayin kanki ne? Saboda haka ki bar zancen sallar nan maza ki zo ki kwanta. Ya faɗa yana nuni da bata umarni. Kai ta sankwar tana faɗin barto na yi shafa'i da wuturi domin ban yi barci ya kwashe ni. Ta faɗa ba tare ta saurare shi ba ta kabbara sallah. Da kallon mamaki kawai ya bita, a cikin ransa yana tunanin ko dai Hafsa ta ji wayarsa da Barkat ne, amma idan ta ji ai bai ga alama ba, sai dai yana tunanin ko dai ba ta da lafiya ne. Yana nan zaune yana kallon ta idar da sallar ta zauna, lokaci ɗaya kuma ta miƙe kafarta kanta na ƙasa tana ƙoƙarin son mai da hawayenta kada Abdullahi ya gani. Shi kuwa yana ta lura da ita da duk wani motsinta, yana kallonta ta daga hannu tana addu'a, hawaye sun fito daga cikin idanuwanta. Saukowa ya daga kan gadon ya tsaya a gabanta yana faɗin Hafsa lafiyarki kuwa, kina addu'a kina kuka? Jin haka yasa ta yi saurin ɗago da kanta. Lokaci ɗaya tana dangwalo hawaye tana faɗin kuka kuma a'a ɗigon ruwa ne ina ga abban Amira. Jinta kawai yayi yana binta da kallo, ganin yadda take kokari wajen tashi ya saka hannu ya ɗaga ta cak zuwa kan gadon ya kwantar da ita ya lullaba mata bargo bayan ya cire mata hijabin jikinta. Kallonsa ta yi kafin ta kakaro murmushi tana faɗin nagode abban Amira. Murmushi ya yi mata kawai kafin ya kashe wutar ɗakin ya koma ya kwanta a bayanta ya zuro hannuwansa ya zagaye ta. Ajiyar zuciya ta sauke yayin da wasu siraran hawaye suka zubo mata. Kalaman Abdullahi na yi mata lugude a cikin ranta. Kasa motsi ta yi saboda kada ya fahimci halin da take ciki. Ba ta son ya fahimci ta san komai, tunda dai bai yi niyyar sanar da ita ba, duk da ko tana matsayin matarsa. Tare da bata yi bacci ba, tana tunanin halayyar ɗa namiji. Shi kuwa tana jin saukar numfashinsa akan dokin wuyanta, alamun barci ya kwashe shi. Ita kuwa sai gabanin asuba kana bacci ya iya kwasarta. Baccin ma mai cike da ruɗa da damuwa. Washe gari ma tana kallon sa tun safe yana ta shiri. Sa Amira ma kiran mai mashin ɗin su yayi yace ya zo ya kai su makaranta, shi yana sauri ne. Tun karfe 7 ya fita ko karyawa bai tsaya yayi ba. Yace mata wai suna da mitin a office. Kallon sa kawai take yi dan bata yarda da shi ba. Haka kurum a cikin ranta ta ji cewa wajen Baba Wada zai je akan magana da ta ji yana yi. Hawayenta ta share kawai ta koma ta lafi akan gado. Bayan mai mashin ɗin sa Amira ya zo ya tafi da su, kwanciya kawai ta yi. Amma gaba ɗaya tana jin kanta kamar ba ita ba idan ta tuna wai Abdullahi aure zai ƙara. Ilai kuwa Abdullahi na fita gidan Baba Wada ya nufa ya fara zuwar masa da maganar. Shi kansa Baba Wada ya yi mamakin ƙarin auren na Abdullahi, sai dai kuma bai isa ya ce don me zai ƙara aure ba tunda Allah ya halatta masa hakan. Baba Wada ya ce babu damuwa, idan ya tsara komai sai ya kira mijin Goggo Habiba su tafi gidan su Barakat ɗin tare don a nemar wa Abdullahi auren. Abdullahi ya ce ya bashi nan da kwana 2 zai kira shi a waya. Da haka suka rabu da Baba Wadan ya karasa gidan mama, ita ma ya zauna ya gaya mata yana son ya ƙara aure. Ba mama kaɗai da ke zaune ba, hatta da Mariya da ke cikin ɗakin su tana shirin zuwa asibiti sai da ta razana. Mama ta maimaita kalmar aure da Abdullahi ya ce zai ƙara ya fa kirga. Cikin nuna wa Abdullahi kamar ya yi gaggawa ya bari sai bayan Hafsa ta haihu, amma sai Abdullahi ya nuna mata babu komai ai ba matsala. Jin haka ya sa mama ta ja bakinta ta yi shiru. Kafin ya tafi sai da ya ce wa da mama ta rufe maganar kar kowa ya ji, saboda baya son magana ta kai kunnen Hafsa dan bai gaya mata ba. Ya bari ne sai komai ya kankama. Uwa uba kuma cikin da ke jikinta baya so hankalinta ya tashi. Bayan fitarsa ne Mariya ta fito daga ɗakinsa tana faɗin mama aure na jiya Abdullahi yana maganar zai ƙara ko? Mama ta kaɗa kai tana faɗin haka ya ce, ni ma abin ya bani mamaki. Aure haka cikin gaggawa? Ni wallahi ban taɓa kawo yayanku aure yanzu ba. Mariya ta ce tab ɗijan, lallai ma, to mama a ina zai saka ta? Bai fa gama ginin gidansa ba. Bikin Jidda ne ya tsaye da komai, ga kuma Anta Hafsa na da tsohon ciki. Gaskiya mama ya Abdullahi ya yi gaggawa. Ta faɗa cikin jin haushi kamar ita za a yi wa kishiyar. Mama ta ce ni ma shi na gani. Na ga yadda yake maganar ne kamar yana son auren nan kusa ne. Kowace yarinya ce kuma oho, don ni ko zance ban ji labarin yana neman aure ba. Mariya dai rike baki kawai ta yi tana jajantawa al'amarin. Haka Awwal ya shigo ya same su yana tambayar lafiya. Mariya ta kora masa jawabi. Ido ya zaro yana faɗin aure kuma kan bala'i. Ita wace yarinya ce za ta kawo kanta haka? Ni fa ina ganin mai iya zama da ya Abdullahi bayan Anta Hafsa wallahi da wahala. Mama ta ce ato, ta zo dai ta gani idan za su daidaita, idan ba ta yi haƙurin Hafsa ba, to wallahi ba za su je ko ina ba, za a fara jin kansu.
Nan dai suka haɗu suna ci gaba da tattauna maganar, karyawa suka yi, Mariya ta fice zuwa asibiti. Awal ma wanka ya shiga domin yana da class. Karfe 9 na safe suka bar mama tana jajanta abin a cikin ranta na tausayin Abdullahi da ya jajibo wa kansa aure. Abdullahi kuwa sai da ya je ofis ya kira Nazifi ya yi masa bayanin komai. Nazifi ya cika da mamaki jin har yanzu Abdullahi bai bar maganar nan ba. Cikin rashin son yarda Nazifi ya ce, kai mutumi na, anya abin nan bai yi kusa ba? Kaga dai baka gama ginin ka ba, ga Hafsa na da nauyi duk kai kadai fa, ni yana ganin da ka bar maganar ƙara auren nan zuwa gaba. Abdullahi ya ce kada ka damu, na mata bayani kuma ta fahimta, ta yarda cewa za ta zauna a gidana, zan gyara ɗakin da nake ajiye mashin ɗina kafin zuwa gaba na ƙarasa gini na. Ni dai yanzu ka kira Salisu ka yi masa bayanin komai. Nazifi ya yi ajiyar zuciya kafin ya ce shikenan bar na taɓo shi na ji. Suka rabu akan cewa yadda suka yi da Salisu zai kira Abdullahi ya gaya masa. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.